brother sister singing noisy. Mobile sane gani yau kan baiti na wani. Ku saurara ku ji wannan maganar ba ƙarya bane. Wasu suka min gardama suka ce waka sauki fa ne. Sai na ce babu gardama mu je studiyon in haka ne. Talk about it ni da su muka je a studiyon. Fadin baiti guda kai har ya ja suka kwana studiyon. Daga nan suka sallama suka ce bro da singing noisy. So mu zauna zo mu saba a rayuwa. Duniya labari mutuwa kadai ke yanke shaguwa. Sai an haɗu kiyama. Rabbana ilahu shi ke yaya damuwa. Allah na gode. Duk wanda ya rike shi bai ya faduwa. Kai shi bai faduwa. Tuntube alhamu ne na faduwa. In an fada tashi wasan kasa sai ku bar yara kuwa. Aikin yara ne fa ne. Addu'a makamin mumini ne kuwa. Kure yaushe ayi shi karshen alewa sai ta je kasa kuwa. Yamma kwadaici ya kare. Salon waka gafiya mai waiwai ado na tafiya. Marasa ni ke tambaya mai zamani ya fi karfin mai laya. Sama ku tashin safiya Allah raba kowa gidan haya. Mobile sane kunjina ce ban san gardama. Ku rage yin zallama duniya sai an bi da lalama. Wata ran kai da kanka za ka gani ka haya sama kuwa. Yara da lalama karar su je gari su ja muku rigima. Salama mutuncin bako kuma Allah ya raba kowa da rigima. Talk about the money, don't go to always easy business. Bari yin wicked, Allah sarki ke sa happiness. Allah is the best. The way me I did my road, I did Baba go to give me. If I get my own money, nobody will come about talk to right to me. Baba called me I did look and some other people they call me Maui. Baba called me I did pray make you honor they made me out on Jeremy. This life way they see brother and sister no con they cause so silly. Rayuwa kenan sai dai da hankuri. Ku kara yin hankuri. Ku rage yi wa junan ku fahari. Ku rinka yin uzuri. Duniya sai da hankuri. Mobile sa AK-49 mai waka.